Azzawajal yanzu wajen matsalaki lama sallallahu alaihi wa alihi wasallam a nala sahibolu ana nadu kewalu a nin la taran silo noma la kira lolo kola assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu bifanan insha'allah alalade maroto a nalan na lamantaban hankali beenenawalada to na porogramo o mi ramadan mubarak walena sunkar programoi kare buyarin kar barkama ba masailo e din sl io nin sun jatol o be insallahu nadiyata ala wolbe kelan walada sabanjaoti bi ta'ala walamu alhalkatu a al kunun diamuta masailu dolula a na kaca min minna kunun a kaca dinta minula a biyu masailu konu su sundirla a bi konu ma to insha'allah wa masailu dolumin tutakoma ukolansu na tenten na masailul dandin Membe ah akamul musafiri na fysyam wale mu sun nan lakitiyo nin a sun dunta a kunun masailul furke laban la menna wale mu nin a konoma muso membe hargerin a sison wani konoma ya san adun a taifin tun yala a la jata kende jatakan dayato? adun a taifin tun yala a dinwa maifanan kono a taifin tun yala wa fanan na jatakan dayato wa alhalokanin muso sunta tanawata na taraje ala sunu hayata mas'ala ala fanan be bulala wonoma wala muso sun lati ni a ya tara sosun la a sesuwa keno sunu nin atala fenna

sun yin ba a tura la'abu tora tura kwallon lalakan wa alha sifa wala wa tamala sifa min ya tankon wala munyunti alfetar shara'an wa mare sare yawan lalanda roto anyan tasunbali alale murta aya a sinasun wa lojo. wata lilo omarmenti haditho mai ko jabir bin abdullahi jabir ko.

ni momo la tamo be ko laari ko nyamen imari sunte imari sa kala mutako ila wa sunu wa tama sifa kono o manke ku kendeti min al birri as sawm fi safar wa lam amantara ku kendo kono tama silo men be ko laari katara sunni wa nyunyun tama ko no al halatu al thaniya wa lam al hala tamola alla yadurru as sawm bara da tamoninkan a bisundin barala suna ma tora la kan bare sun wani akwai ya tamale da aka kwai ya doka lamuta bar waniyaunyan amaman-toralakan aljartakun da tora la kan, kan fanan mini walmulunta. wani alhala sai fa al'afdhaluliman halihu hazi alfitar wali momiya nuka a ma marar

wani ma rimin na alhalobetin silaibe ko tulafin wala bula juloba telebulu na lafi da a sai sun baliya bari yamin kanwaye al a saun al'afdalolahu a kan wa kanwa men fi saman tiyata ma mamariya sun. mune kammala ibra'an lathima wali mun yin duno duno ba kan isa ji kwasi wa duno ilwajib.

عن عائشة وحديث دليله يا عائشة ما رضي الله عنها أم الأم المؤمنين مؤمن الباما كلا نما لا صلى الله عليه وسلم أن عائشة حديث وفي لا أكو أن حمزة من إكافي حمزة بن عمرين عمر دم الأسلمي من بطا أسلم قابيل قال للنبي أكو كلا ما صلى الله عليه وسلم a asu mu fi safar a kayan alala ƙilawo munafonsi suno nimba ta masu yi lokamban a kowa ka na kafira su ni hamzata al'aslami mole matumi sunna suna bale maciti akwai suna lissiniya jama'a faƙa kila yin ma ya yi sallallahu alaihi wasallam in shi ita fa sun isi sun wa in nin sun karo tambita isi la suna julojo walla ni ta ta ikasun menke isi oke nin a yata sam ta masu ilokan yin sunna ka yi tanleko suna lamayanun ka ta masu kan kole ya tara kan ba kan na sun ta tanata sotola na sun baliya ta fanan a julojo a tara a tikala tanati wa ma sun. Tana mantaraje. Nala fitasi sumbalia, nala tamajulo kuntuta, asina alasungu nyin julojo, nyihaditho la dalilo kambala. Uh, Alimamu al-Bukhari ayini haditho ayafira la kitabu kono. badi muslimolu, mbadim lamuhirlalu, nyina mun nabi wala dati ntardeta ala lalala kitio kang, mbulomandim, barwa ala walhamdulillahi, ala walhamdulillahi, ala ala, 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 biya aladana subhanahu wa ta'ala a tosina ana kamal man kamar mankutola alama di fahimde aladdinola nga barako a alan alaftala nyamen anin kila mayan karanta da yamin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alama alayin makonin bemeghomen kelan na musulmi a nga lo koyo kan nyalon dalila koyo kan alaman alamar Mari yi kan alama london min sata alama jang tinyoti duniya jan aniyom Alama na imbalin muslim ulama ala alaladduniyo soto sabuti a Barajo Soto a na aljannu alama alayimbulalajiyo Kono menube sun karo suna ko alalata lanyamin limari ya kama a nalabarajiyo sato kama

ان ان بعد مولون نترول نكنون تاولو ان ان بعد مسلم البيمو امين يا رب العالمين هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على رسول الله سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك